கண்ணங் அமரியா. கண்ணங் அமரியானி aje mu ya dauka ka daji kai mala ando binni aba Allah kai kaga wani mutum mai katan kai ai in na da haka ba suke wallahi kallai mutum ya hayyan lumba da mako tsorar ka dan ai ne gaba dai dadin motar nake aba Allah na dauka ka jiba nake Yawa to kun gaje kamar yanda na gaya muku kunga wajen nan guri ne na hada-hadan jama'a kuma guri ne wanda manyan mutane suna zuwa ya bare ku haka ya da Allah ku bani hadin kai da Allah ta zauna da kowa lafiya duk wanda yazo ku mutunta shi da Allah banda barbar din da gida da Allah ko da mutane manyan suna zuwa gurin da Allah kar ku ci abin da kuke yi a gida banka na na ajiye mani yayi na muku magana kuma kuna wasa haka muna jinka kar ku ci abin da kuke yi a gida anan goshi za ku yi ya kamata kuma ku nuna kamala hadda harkan girma da Allah ba matsala za mu tabbatar da mun baka hadin kai yamma ba mu saka cikin wani matsala ba da hayaniya yamma eh haka ne eh yawa yawa da Allah saboda kun ga guri ne na mutane wa alaikum salam Jamila yaya ina hanya na wannan sune kannan matana amarya ku gaishe ta mana wa wannan din wannan za mu gaishe ta tayi shiga karwai ka ce mu gaishe ta ba ganta kamar wata tantamara ni irin magana ne wannan ta zo guna kuna mata wulaganci eh budura ta ce fa budura ta ce mana ya mu fa ku dai bar wannan yanzu ku je sama kuma mu je kamar muna nan wajen mota muna nan gun mota ku je ina ga muku anan ka je kawai mun muna nan ku zo muku ka je za mu tsaya ku wuce mu je to yi gaba wuce gaba ko za ku sha duka ne abin kamar ajini ne saboda ku da akwai wuya
zama da ku ne gima zai janyo ba kauyen ba ba gida ba ba birnin ba ba a gidan auren yayar ku kun hana ta tawala kannan amarya ne kannan amarya ne kannan amarya kannan amarya kannan amarya ko na ce masu dawo fatina gida dawa ne su ko na ce masu ba su da tarbiya inda sanuwa gaba ta sharuwa ta baya ma'anan za ta tsotsa rigeje gabje babbar gaira alhaji ka dauko wanda fakanka sun tare a cikin gidanka sun hana maka kwanciyar hankali ashe gwanda maso da ubansu iskan ciga dan sane suka yi wannan al'ada ce ko rashin hankali wasu kanna amarya ne kanna amarya kanna amarya ne basu san kawaici ba kanna amarya ne basu san mutunci ba kanna amarya ne basu san halacci ba kannan amarya ne basu san karamci ba har ke zaki dinga cicci da wani wace ce ke sai mu tattaka ki mu danne ki mu make ki mu ga waye zai zama kwace ki me fata bar da ke mutun yake dan yake ya a kamta ne Lafiya lau. Kai ne wanda muke magana da dan Sokoto ko? Okay, to masha Allah yayi. Dan Allah a kula dai ko? Insha Allah Alhaji ba ka da wani damuwa. Allah ya soya. Lafiya lau. Ya wato shikenan. Yawa, sai na fito. Yawa. Ku huce mu je. Dani magana ne. Dan Allah ku huce mu je na ga muku. Yau kuma thank you. Kannan amarya na kannan amarya ayya na kannan amarya kannan amarya ga kannan amarya kannan amarya ne kuna cutar da ni kannan amarya ba zan bode ba lalle kuna azabtar da ni amma a fuska ba zan nuna ba gashi da gidana kuma da zuciya ta samu hai ba haba kannan amarya kangal da kuza kannan amarya wannan shine rayuwa abinda kuka yi kun kyauta kinga mace fa muka gani a office din shi ina ruwan ku in ya tara mata ina ruwan ku shi ba namiji bane kai mu je mu samu gadi Allah ga mu gare ka
wannan annan amaryar nan da gani ba mutunci za su yi tunda naga sun wuce a laji man ta kala uta man ta da kuta ma ta balas ai mai balas din kawai dan girman Allah ku ya kuri kar ku yi balas da man ta da hankalin ka wannan zuwa da kaga mun yi zuwa ne na musamman domin kai ka sheda mu ka gane mu waye zai ce ma bai sheda ku ba ha ba ai ni tun kafin ma na zo gidan nan na riga na gane ku alƙur'ani mun wuce ciki mun ga kana mana wani kallon banza-banza sai sa maka dawa mu ji menene dalilin wannan kallon ni din banza me zai sa ni muku kallon banzan nan kai barka ji ni a ƙauyen ma mun fitini kowa kai a ƙauyen kai to binnin ma mun zo binnin ma muna tunanin in muka shigo binni za mu samu wanda suka fi mu sai muka ga mama ko noziri ba su gama ba ai iskanci to saboda haka wallahi ka ba hankali to mu jami'a ma mun gama ta iskanci da abin nan ka san abin da yasa muka zo muna ne mu je muku ne mun ga kayan aski irin na masu tallan fanki kamar dan iska ne kai ma eh dan iska ne ma na karshe da gani sun yi tallan gurasa saboda mun ga kayan aski masu tallan fanki yabba yawa gado ne da yake baban mu da shi tallan fanken kai kuma tallan gurasa kai ke a ban yi tallan gurasa kan wata ta yi yanzu me ya ga wannan kallon ai kallon mutunci ne da zumunci da zumunci ina nufin hada ni da kuwa hada zumunci Allah sa dai shawara ta da samu kaduwa ina so mu yi maja to kai ka gode ma Allah ma ka kakanka da wani shi wancan dan uwan naka da yake sakare ne wawa ne daƙiƙi ne ya nemi ya ja da mu to haidan muka so biyu mun Allah kwantar da dan iska asibiti muna tun ubai to amma kai tunda ka saukar da kanka ka kawo kanka da wuri baka da matsala za a yi maja kamar yadda ka faɗi za mu haɗa kai yadda ya kamata to baka da matsala alhamdulillah baka da matsala gaskiya na ji daɗi yanzu abin da nake so in mun ce ayi ayi in mun ce a bari a bari ha ba ko shi kanshi mai gidan umarnin mu yake bi ba wai umarnin kuwa ba ka gane wani mai gida Allah na tu ai ba wasu masu gida ban da ku ai ni fa ya nauka san ku nake mu aikin nan kai ka dauki hannu amma wannan a tafan ba mun ka ce ka dinka ko wallahi tun da suna na ne aka ije mu da gani dan wallahi ka saje da ita to yaya kace gani ya ka gwada shi mu gani yanzu tun yanzu a gwada mu gani zai dauki hannu to ba mun yi maja da ku ba akwai wata gaisuwa da za ku yi in kun yi daidai kai daidai to za a tafi da kai tashi dai fuskanto ne yawa ko fuskanci juna zama da ku rige ma zai janyo ya buta mu ya dauka dan fasa a to za a je da a zauna a ci gaba da aiki ba kes eh a ci gaba da aiki eh a sunayen mu yawa ya tso ma'ana da ka iya shan tafi mataci ni kuma mataji ma'ana da tsaye faga shi na gane yawa sun kiwu in kiwu na gane na gane yawa ai dole ma na biyayya alqur'ani kannan amarya kannan amarya kannan amarya ne Nasiri basu san kawai ci ba kai abuwa da muke da amarya ne kace yaran nan ka basu su tafi gida kace a'a ka basu su gida ba za su fatan da amarya ne basu san basu kare ji ya kamata su kannan amarya basu san ne shashin ci wai ina abincin ba yake ne abinci eh mun manta mun fita mun ci abinci mun da mun ci abinci sai ku duk ku ci shi a tasha za ku ake mata sha kenan to kai ka san hanya tasha za ku je koma kauye kau kau za ku koma kauye haba ah bari ƙara nana ta miki abinda na faɗa miki a baya yawa an auro ki an auro mu muna nan idan har ce ga mun fita nan to sai dai za a fita da gawan mu rai yayi halinsa kuma gawan nan ma ba mu kadai za a fita da shi ba har da naki gawan za a fitar mijin ya
ka ga mata wai mu suwaye nan a nan gidan a a tukuna dakata dakata ya kuji kuji ni na muku alƙawari bayan kwana biyu zan zo da ku kai na sai mu dawo a lalle tunda mijin ya fada abin nan gaskiya kura ta kai bango yanzan kawai zamu koma mada gaske yake ba ai tun da kaga hadarin zamu hade zuciya mu tashi mu je mu hauka titi mota ta buge mu kai mutu kuma wallahi muna zuwa lahira mama na zuwa lahira ta same mu wallahi zamu ga mata da kai da yayan mu kuka hada baki kuka kashe mu kai sannan amarya ko kura ba sannan amarya yazu Allah sai wannan da sokotan nan ba wai wahala ya sha ba yazo ya turo nan da na ji ana kannan amaryan nan ai daga jin labarin su daddare ban taba ganin su ba na san ba mutunci za su yi ba kun ba haka ba alquran na fahimci zan iya cin kwalbi ba na wallahi Allah ma dai ko ma dai menene namu zai zo daya da su dole na mai zo ɗaya da su tunda ni abincin zo nema nan ko suna ciki ko ba sa ciki ma dai oho ta Allah dai gani gare ka ni dai abincin zo nema nan man Allah yadda zan samu wai wai ta ho da lope a bakin sa ga shaki yana shakawa a hancin sa malam lafiya wa kake nema kaga shiga ta wata irin naku na yan gunni ba ko to ai ba ma shigar ta kace ba te ba har da kai ma ba kai ba anan kuma me kake kokarin sha ni yaro dan iskanci kake bukata ko kuma ta kadaranci ka ba a sannu in na huta zan koya mashi ban gane ba sannan kuma kashin ka ta gine ai ni karatu na ba a gane shi haka kai wa ka koya min iskanci kenan ni ba na shashai Mala muje kawai mu hau titi mota ta banke mu ko maka shakan yaro annan amarya babu abun da ya fi fuskanci dani annan amarya kai har zaka tsaya zama mutumin kirki to ina tabbatar ma babu abun wanda zai masa ba ta da tariya inda zanu wa gaba ta sharwa da baya ma Matabi ku tafi mana wai mu tafi din mutun ya mutabi ku je zan zo duka ku da kaina shi ba da kiskan ya bani kandan amarya ta bura ba ba murwan hanya bai ko wai hanya ba sake mana ba na ba alamo ba sanin da ya hadarin nan ban taba ganin ya fushi irin wannan karin ba ban taba kawai ni Allah ji kanmu da gafara ku tafi ku tafi ku tafi a gaida yan kauye lege je gabe je ba ba gaira alhaji gada ko wanda amma kina ganin ya kamata ko a ce ban bari su wuce ka bar su tafi fa ka bar su wuce to amma ko kudin mota ai ban ba su ya kamata a ba su Wayannan ne za ba kudin mota ko a me za su maka da su koma kauye ba ma kina ma ba ma kauye za su wuce ba fa kai ka yadda da tafiyan su wani wuri za su tafi su je dan dan kewar su gaskiya saboda na saba da su amma dai gwara su je da kauye eh tantare
Baba? Menene kuka taho kuna kuka? Kai ne? Baba? To da uwanka ne? Me yake faruwa? Kuka taho daga cikin gida kuna kuka? Mijin yaya ne? Ya bana ta sa ita da yaya da shi da yaya. Wai suka kora mu mutane. Shine muka shi kuma ne muka shiga ku ko? Ko ta ta tanke mu ba mu mutu huta. Kash! Yanzu daman towon ku binne iskan cin kuraguwa yayi har za a ce ku tafi kuma ku koma kawai to ni ma na shigo ba ku yo gado na ba saboda haka ku zo mu je Duwan sa da me gadan ka ya soma Sanan kuma kashin ka ta gine Wajen ta ta amarya ne Basu san kawaici ba Kannan amarya ne Basu san mutunci ba Kannan amarya ne Basu san halacci ba Kannan amarya ne Na ci na faɗan saukota ya gaya mun cewa idan aka buga kofa karna ce waye saboda an baka ba aljanin gidan ne za su wannan shirme ne gidan kauyen ci kuma san ci kuwan ci babani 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 ikon Allah yaro man kaza yaro man kaza babadi wai na kaje ne ka kwana baka kwana ji a gida ba wai shin ka taba kwana station kuwa a'a amma dai ina da jin labari ai ko baka more ba police station din ai ka kwana magarkama inda ake garkama matasa ɗan uwanka anan ne zaka fahimci rayuwa To ta yaya zaka san rayuwa yaro man kaza baba hadi yaro wai tunda ka zo naga kake shan wannan abin baka taɓa faɗi min menene ba ai tun ranar da na baka ka nuna min kai ustazi ne salihi ne saboda ai ikon Allah tun da na zo nake ta ganin sababbin abubuwa a gidan nan kullum kannan amarya ne kannan amarya Suna nan ruwa ɗaya bayan ɗaya. Baba me kai? Akwai kuɗi a wurin ka. Baba? Hannatu, ko ki mun shugaba ko kuma ki ba mu kuɗi? Yawwa. Akwai kuɗi baba. Na wanke bukata. Ba ni ne ke bukata. Ai ni ba na riƙe kuɗi. Saboda in na riƙe ba, ni ba sa albarka. Wanda suke bukata suna nan a waje. Mu je inda su ko?
Wannan bawan Allah ya kawo kara ina gun sirkin ka bashi kuma har maganar ta zo station wannan dalilin yasa aka ce biyo shi zuwa inji me ke faru bashi ware bashi ware me siya caca ya buga caca ware ka gane nan dubara caca amma ina zama duk wata cacan da ake a duniya a gaba na ake yinta ya zo ya karbi kudi ya buga caca ba kudi ba labari nayi ya bani kudi na ya hana ni shine yanzu na dauki mataki kuma ya mana bayani kudi yake bin shi har naira 25,000 wannan dalilin ya samu ka zo nan shin akwai kudin ne koko babu mu karasa can station adamu akwai kannan amarya ne baba nan ka fito kuma to ciki ne na ga abin kamar da zafi daga gara su to waje tun da gidan naku ba bishiyoyi bane to dama za mu yi magana ne to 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 Mama tambaya kike san maka. Wa me ka aikata ni? Halatu. Ni ce tambaya me na aikata? To caca nayi. Ko? Baba caca. Ai Halatu, kamar yanda kika sani ba a canza uba. Haka ni ba zan canza halina ba. Au au. Mahaifiyar taki bata gaya miki cewa da kudin caca na aure ta ba? Duk da dai ke bakin girma a hannuna bane to da kudin caca nake ciyar da su har gobe da kudin caca kannan ki suka girma to baba me yasa cacan naka ba zai tsaya kanka ba sai ya shafe mu ta yaya za a iya tsaya kaina bacin ke ba amfanin ma da kika taba mun ai gara ma ƴan uwanki su na kan sa su a caca su ciwo mun kudi kuma in dawo da su amma ke ba wannan amfani kika taba mun ba in ba yanzu ba ga mahaifinki ya zo baba gaskiya ban ji dadi ba Halatu waye ga miki ni ina abu da a ji dadi in dai ni ina ji dadi shikenan ai ki tafi shinki waye ga miki ni ina abu da a ji dadi ani ba na yi kin ga a dafu ban zan doku ba a zabu ban zan zabu ba a korau ba zan kori ba wallahi ai ba ba na idan kun ji dadi ke ki ka diyo da dikira ta kuma ai
dan caca ya ya da dango abin sa a wajen aka ci shi 25,000 gashi ba ko si ci a jikin sa sannan kuma an hado shi da hukuma.